Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwana masu daraja, masu bibiyan mu wannan channel tamu mai suna KOGUNA TV. Muna maku haƙuri duba da yanayin yadda kuka ga mun ɗan tafi hutu ba tare da muna kawo muku sabbin shirye-shiryen mu ba wanda ya jibinci sanin waya, comedies da kuma series fina-finai. Wannan ya biyo bayan wasu ‘yan dalilai da suka ɗan sha kanmu. To amma muna ba da haƙuri duba da yanayin yadda aka kai mun tafi ba tare da sanarwa ba, kuma insha Allahu yanzu za mu koma aiki ka'in da na'in. Da farko kuma ina mana albishirin cewa mun kawo wani sabon shiri wanda za muka sa masa suna wayar Android a matakin farko. Duba da yanayin yadda muka ga matasanmu kowa ya raja'a akan wayar Android, za ka cire kuɗaɗe masu nauyi ka je ka sayi wayar Android kwana ɗaya, kwana biyu, wata ɗaya, ɗan wani lokaci ka gaji da ita, an yi wani bashin ɗin ka je ka sai da ita ka samu discount akan abin da ka saye ta. Kuma yawancin matasanmu ana sayan ta ne domin fashion, kwalliya da sauransu. Kawai an saya kuma kana ta losing kuɗaɗen ka, duba kuma da yanayin yadda ƙasarmu take ciki babu ayyukan yi, kuma gashi kana ta tafiyar da kuɗinka ta wani ɓangare. Ya kamata a ce in ka cire kuɗi ka sai abu yana kawo ma wani kuɗin shiga, income da za ka na mora. To insha Allahu a wannan shirin namu na musan wayar Android a matakin farko, za mu na kawo mana tsare-tsare wanda za ka na bibiyar su, za su na kawo mana abubuwan da za mu ƙaru da su ta ɓangaren wayar Android, ma musamman mecece wayar Android, kuma mu san ya za a yi mu amfana da wannan waya tamu ta Android. Sannan kuma da mai tambaya ko ƙarin bayani akan wasu abubuwa da muka faɗa, to mu haɗu a comment section, ƙofar mu a buɗe take. In ya kama ma mai bidiyo akan tambayar mutum, insha Allahu za mu yi masa bidiyo. Wannan shine gabatarwa akan wannan shirin namu mai suna wayar Android a matakin farko. Wayar Android a matakin farko. Ku biyo mu a shiri na gaba domin ku ji yadda za ta kaya. Wannan shine gabatarwa. Mun gode.